Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech. Ina muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. So, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, batun yanzu muke bidiyo akan wannan application din ba ko kuma in ce arbitrage trading platform wato mai suna cryptos OTC. So mai suna crypto OTC trading platform, wanda wannan platform din ko kuma in ce wannan trading platform din platform ne wanda an dade ana trading da shi tun kusan 2019, wanda kuma bai taɓa ba da wani matsala ba wurin withdrawal ko depositing ko kuma wurin yin orders. So wannan shi ba wai irin other platforms bane wanda za a ce wai ka zo kai registration sai ka rinka wani clicking kana samun kuɗi, wato kai baka ma san ta inda suke shigowa ba. A cikin wannan bidiyon duka zan muku bayani yanda yake dalla da yanda zaka je kuma yanda zaka yi depositing, yanda zaka yi withdrawal, da yanda zaka yi komai da komai. A cikin wannan bidiyon gaba daya zan muku bayani, wanda wannan platform din ko kuma in ce wannan trending platform din wato cryptos OTC trending platform, ko nawa ka sanya za ka ga cewa within 22 days to 23 days ka riga ka dawo da capital ɗinka, sannan kuma riba ka tana nan. Sannan kuma wannan a trending platform ɗin tamkar arbitrage trading ne, sai dai shi wannan ana yi maka shine ba tare da sai ka sha wahala a ce ka sai dala ba kuma kai ta neman wai inda zaka je ka saida ta da tsada sannan ka samu riba ka. A'a, shi wannan zai maka sacin, zaka sai za a ɗauki kuɗinka da ka sanya ciki, za a sai maka dala, wato sannan kuma ai sacin aga ina ne za a iya saida ta inda kuma za ta yi tsada, sannan kuma after 2 hours a kawo maka profit ɗinka tare da kuma capital ɗinka. So shi wannan trending ɗin za ka ga cewa duk after 2 hours ne idan ka yi, za ka ƙara jira kuma sai after wata 2 hours sannan ka sake yi. So yanzu alal misali a ce wannan trending ɗin yanzu ka zo ka ɗauki link ka yi registration, kai tsaye idan kana so ka registration za ka duba cikin telegram channel namu wanda mun aje link din a cikin telegram, wanda da ka taho nan wurin za ka ga cewa ga telegram namu nan kai ta online tech, wanda kuma za mu aje link din wannan telegram din a kasan wannan bidiyon tare kuma a description din wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya ka samu wannan link din, wanda ga link din nan za ka ga cewa gashi nan wurin na zagaye shi. Kai tsaye kana zuwa ka danna akan link din nan zai baka damar ka je ka sanya a number ka. Bayan ka sanya number ka kuma zai baka damar ka je ka cike duk wani information da ya kamata ka cike, wanda kuma akwai bidiyo da muka yi a baya wanda ake registration da komai da komai. So amma da registration din ba wani abu bane mai wahala, wanda inda ka danna kan link din nan kawai zai kai ka inda zaka fara sanya number ka. Da ka sa number ka zaka sa verification password, za su turo maka cikin wayarka. Kana sawa zai bude maka inda zaka je ka zabi email address ko kuma inda zaka zabi username, sannan kuma ka zabi password ɗinka, withdrawal password da kuma transaction password. So da zaran kai wa'annan shikenan insha Allah za ka ga cewa ya bude maka interface naka kamar nan wurin haka, wanda kuma yanzu akwai activities da ake duk wanda ya depositing kuɗi wanda suka kai darajar dala 30. So akwai superior ɗinmu wato oga wanda shi muke karkashin team din shi, zai ba da kyautan $5 kyauta in dai haka je kai recharging $30 to above, wanda kuma akwai mutane da dama wanda na san cewa an ba su. Muna da group guda biyu na wannan platform din da muka bude. Akwai asalin normal group wanda kawai kowa zai iya shiga, sannan kuma muna da VIP group. So a VIP group din mu shine duk wani wanda ya recharging ya sanya kuɗi ya depositin, so muna moving din number shine into VIP group, saboda mun san cewa ya riga ya zama very serious, sannan kuma ya shirya ma wannan kasuwancin na wannan crypto OTC trending platform din nan. Sannan wannan kuma dukkan merchant din da ake wani harka da su za ka ga cewa merchant ne na cikin Binance, wanda su ne suke wannan kasuwancin, su ne ake siye kuma da su ne ake dubawa a gani ina ne zai tsada kuma a siyar. So yanzu dai kai tsaye alal misali ka zo ka gama registration ɗinka da komai da komai, abu na gaba abin da zaka yi shine kawai zaka zo ka taba wannan wurin gashi nan wannan wurin inda na taba yanzu haka. So da ka taba wannan wurin alal misali kamar nan, za ka ga zai bude maka, in ya gama loading zai bude maka. So a cikin wannan ni yanzu ina da kusan $1000 a cikin wannan wallet din tawa, wanda kuma idan ka bude sai ka zo ka taba wannan wurin gashi nan inda na zagaye wajen authentication. In ka taba shaka to shine zai baka damar ka dauko abun nan ɗinka ka zo kai verify kamar yadda ka gani nawa ya riga ya passing. Kai kuma da ka zo kai zaka dan dauki hoto ne, zaka dan rike katin ka kamar yadda wannan mutumin ya rike, kai ma sai ka dauki hoto sai ka sanya. Insha Allah da ka sanya verification din su bai wani dokar wahala, za su yi maka verification ka ci gaba. So idan dai ka riga ka dauka ba dole sai ka jira ma a verification naka yayi ba, kai tsaye zaka iya ka ci gaba domin wannan verification din insha Allah very successful zai yi. So da kai wannan kuma za ka ga cewa ga wuri nan inda aka rubuta personal information, zaka taba shi kamar haka.
idan ka taba wannan personal information din shi kuma zai baka damar ka zo ka canja username ɗinka idan ma kana so ka canja wata ne. Bayan nan wurin kuma zai baka damar ka canja login password ɗinka shi ma in kana so ka canja, sannan kuma zai baka damar ka canza transaction password ɗinka, wato password wanda zaka rinka amfani da shi wajen cire kuɗi ko kuma wurin yi ma wani transfer daga cikin wannan wallet ɗin taka zuwa wancan wallet ɗin. Sannan kuma zai baka damar ka sanya wato withdrawal address, wato zaka je ka ɗauko TRC20 wallet address ko ka je ka ɗauko cikin Trust wallet ko kuma ka je ka ɗauko cikin Binance, amma ka tabbatar da USDT TRC20 ce zaka ɗauka. So zaka ɗauko USDT TRC20 sai ka zo ka sanya ta, saboda duk wallet ɗin da ka sanya ba za ka iya taɓa canja shi ba, saboda su haka suke, suna da ka'ida ba su taɓa rubutun ya canja wallet in dai ka riga ka sanya to shikenan. Dan haka idan zaka sa wallet ka tsaya ka duba da kyau, idan ko baka gane ba so ka cikin group din mu zaka iya kai tambaya da Allah ya zaka ka ɗauko wallet, wace wallet zaka ɗauko ka sanya saboda gudun a samu matsala. So bayan nan wurin kuma zaka ga cewa da zaran kayi wannan shikenan baka da sauran wani damuwa da wannan platform din. Na ɗaya zaka ga cewa in zaka recharging ga wurin recharge, nan wurin withdrawal ne, nan kuma wurin transfer ne in kama kana so ka tura yanzu kama a ce ina da $1000 na ina so in tura ma wani $500, so kai tsaye kawai zan taba wurin wannan transfer din a ciki zai bani dama sai in tura mashi. So bayan nan kuma wurin withdrawal ne, a ce ina da wannan $1000 din kuma ina so in cire ta. Wani abu da wannan platform din kuma da ka danna withdrawal bai ɗauka maka minti 5 withdrawal ɗinka ya shigo maka cikin Binance ɗinka ko duk wata exchanger da ka sanya. So kun ga wannan ba karamin abu bane ba, ko kuma in ce ba abu bane wanda za a ce wai scam ne. This site ɗin da suke trending tun 2000 wato in ce tun 2019, so babu yanda za a ce wai yanzu za su yi crashing, ba magana crashing. So bayan nan wurin kuma zaka zo daga nan wurin ya zaka kai recharging a cikin wannan platform din. Zan gwada muku yadda zaka recharging, bayan kai recharging sannan in je in yi order ku ga yadda ake order, sannan kuma zan gwada muku evidence wanda akwai ƙasa da dama wa'anda suna yin wannan trending din kuma alhamdulillah successful, komai yana tafiya. So bayan nan wurin in kana so ka recharging kawai zaka zo ka taba wannan wuri inda na zagaye wato recharge. So shi wannan platform din minimum recharge da ake yi wato shine $9. So amma shawaran da zan bada idan dai har kaga wai $9 zaka sanya, to gaskiya wannan platform din kafin kaga kana samun riba abu ne mai matukar wahala. Shawara biyu ce kawai zan baka, ko kuma in ci shawara uku. Na ɗaya, in dai kana so ka ji daɗin wannan platform din to ka fara trending ɗinka idan baka da dama sosai, ka samu $30 ka fara da ita, ko kuma ka samu $50 ka fara da ita, ko kuma $100, wanda wa'annan gaskiya ina tunanin su ne dai wa'anda za ka ga cewa za ka fi samun profit dandanan, za ka ga cewa kuɗinka suna karuwa cikin sauri. Sannan kuma shawara ta biyu, za ka iya bayan kai kayi registration kayi deposit kuma kana trend ɗinka, sai kuma ka je ka buɗe group kai ma ka samu team, wato ka gayyaci mutane su rinka yi su ma suna depositing, ko da $30 ne suke sa, duk wanda ya sa $30 kuma ka mashi magana cikin group za mu kuma haɗa su da agent wanda zai ba su $5 kyauta additional cikin wallet ɗinsu. So kaga wannan ma wani karamin garabasa bace ba, wanda idan kai ka riga kai naka kuma kana iya ka je ka nemi wasu ka haɗa team. Idan ka haɗa team ɗinka za ka ga cewa a rana ma kana iya samun kuɗin da suka fi darajar abin da kake tunanin za ka samu, saboda akwai team rabbit da ake bada da komai da komai. So kai tsaye yanzu ne in ka zo kana so ka registration sai ka kai deposit, sai ka danna wannan copy din, sai ka kwashe wannan wannan wallet address din kai tsaye da ka kwashe ta kamar haka. So yanzu me za ka yi next, za ka ce ka duba idan cikin Trust wallet ɗinka kake da dala, sai ka je ka turo ta idan kuma cikin Binance ɗinka kake da ita, in ma dai zaka siya wurin wani ne ya turo maka, kai tsaye wannan wallet address din shi zaka ɗauka ka tura mashi, shi kuma da ya turo maka insha Allah da ya turo maka za ta shigo cikin wannan platform din, ba zai ɗauki koda minti 3 zuwa 4 ba. So da ta shigo kawai za ka ga cewa ta yi appearing a wannan wurin, da ta yi appearing a nan wurin kawai shikenan wato za ka ga cewa kai deposit ɗinka very successful. So za ka ga cewa kuma in ka ɗauki link ɗinka wannan wurin shi za ka zo ka ɗauki link ɗinka domin ka raba mutane su zo su joining, wanda idan suka yi joining kuma suka zo suka yi depositing akwai percentage. Bari mu shiga wurin ku gani. Alal misali yanzu kamar a ce yanzu ni link ɗina ne nan, idan ka ɗauki link ɗina kai registration to duk trade da za ka yi ni kuma zan samu 15%, sannan wanda zai yi ta can bayan ka zan samu 10%, wanda zai yi ta can karkashin ka zan samu 5%. So yanzu kai alal misali wani ya dauki link ɗinka, kaga duk wanda ya zo ya trade ta karkashin ka zaka samu 15%, wani 10%, wani 5%. So da haka sai ka ga cewa ga trade ɗinka wanda kake yana tafiya, sannan kuma ga shi Revit ɗinka wanda kake samu daga wurin friends naka shi ma kuma yana tafiya yanda ya kamata. So wannan kenan ta wurin referrals kenan. So bayan nan wurin kuma in kana so ka ga team ɗinka zaka zo ka taɓa wannan wurin ne my team.
idan ka taɓa my team din nan a nan wurin zaka ga cewa shin nawa kake samu daga team din naka, daga level 1 ɗinka nawa kake samu, level 2 ɗinka nawa kake samu, level 3 naka nawa kake samu. So nan wurin list din friends ne wanda suka yi joining ta wannan application din, wanda zaka ga cewa duka tunda ba wanda daɗewa ba a rabbit din da ake samu gashi nan har yanzu ban ma hada koda wanda dala ba daga gare su ne, saboda ina tunanin ba da yawa suke trending ba, saboda wannan sabon application ne nawa, ko kuma in ce sabon account ne nawa. Wannan shine level 2 dina, wannan kuma shine level 3. So ina taba level 2 shi ma zan ga nawa nake samu daga level 2 din, za ku ga cewa gashi nan shi 00, kuma duka mutum biyu ne wanda suka yi joining ta wurin shi. So akwai level 3 to haka zaka ta ganin shi level wanda kuma kowane insha Allah in dai ya kasance ka hada team ɗinka sosai, so kana iya ka rinka hada dala 100 din rana, dala 200, dala 300, so ya danganci da yanayin capacity team ɗinka. So bayan nan wurin kawai zan zo in taba cewa to bari in taba wannan wurin, zaka zo in kana so yanzu kai trade naka, wanda zaka yi trade ne duk bayan 2 hours. Muna da awa 24, amma dole za ka yi trade na bayan 2 hours. So kafin nan wurin bari in gwada muku wani abin nan wanda irin alal misali yanzu a ce wannan shine kamar table ɗinmu na yanda in ka sanya kuma nawa zaka samu da komai. So yanzu alal misali na farko nan za ku ga cewa ga $10 nan wurin, idan ka sanya $10 a trade ɗinka na farko zaka samu 0.03 trade. Idan kai trade guda 3 zaka samu 0.09, in kai trade guda 6 zaka samu 0.18, in kai trade guda 9 zaka samu 0.27 sorry, in kai trade guda 12 zaka samu 0.36. so kaga wannan a ce ma alal misali ka daure kai duka wannan guda 12 0.36, kaga ba zaka iya hada wani abu ba mai yawa, gaskiya zaka dade baka tara ba. So amma in ka sanya $30 kuma zaka ga cewa trade in ka samu kai trade 12 nan zaka samu $1.08 a kowace rana, kaga zaka samu $1.08 idan ka sa $30, kaga ba ma kowa karkashin ka kenan. Idan kuma da mutane karkashin ka zaka iya gani kila ka rinka samun 3, 4 ko 5 ko kuma abin da ya haka. Sannan kuma in ka sanya $50 shi ma zaka ga cewa zaka rinka samun $1.80 a kowace rana. In ka sanya $100 kuma zaka rinka samun $3.60 a kowace rana. Idan kuma ka sanya alal misali nawa ne nan wurin $300 zaka samu 10.80 a kowace rana. Idan ka sanya $500 zaka samu $18. In ka samu $1000 zaka samu $36 a kowace rana. Wannan kawai table ne na babu kowa ma karkashin ka. Idan kuma akwai mutane karkashin ka za ga cewa abin da zaka samu ya fi haka. Sannan kuma ku sani wannan trade din legit ne, saboda cikin Binance ne ake wannan trade din ma, ba ma wani abu bane wanda za a ce wai daban ne. So legit trade ne. So wannan kenan dama na gwada muku yanda abin din yake. So kai tsaye yanzu idan ka dawo nan wurin zamu trade yanzu, za ku ga trade din yake tafiya. Za ku ga cewa ba kawai ana kawai tax bane ba a ce wai su za su rinka baka wani rabbit ko da sauransu. A sai kai trade ma za ka samu. Dare da baka trade ba, so baka da ko naira a cikin, ba za ka samu ko wani profit ba. So kai tsaye zaka zo ka taba wannan wurin inda na zagaye gashi nan wurin wato transaction hall. In ka taba shi nan wurin zaka ga cewa a yau ni nayi trade wanda ya kai na samu profit 17.8, saboda a wannan kudin da ke gare ni a kullun zan iya samun $36 to $37 kowace rana idan ne complete 12 trade. So yanzu zaka ga cewa gashi nan wurin na samu wannan. So kafin nan wurin bari in nuna muku nan wurin income statistic, ku gani kwana nawa na fara wannan trade din, sannan kuma nawa na samu da wannan trade din da nake yi. So kai tsaye idan ku duba nan za ku ga cewa a yaushe na fara 1 2 3 4. So kan ga nan wurin kwana 4 ne. A kwana na farko nayi trade nayi abin nan order 30, kwana na biyu nayi 40, kwana na uku nayi 40, kwana na biyar wato J kenan, wai sorry kwana na hudu na J kenan nayi 45, wanda kuma za ku ga cewa a jiya na samu 29, shekaran jiya na samu 22, waccan shekaran jiya na samu 22, wato lokacin da na fara na samu 13, saboda yanayin yanda a yin abin din, so ban tsaya ina yi da sauri yanda ya kamata ba. So anan wurin za ku ga cewa gashi nan total profit din da na samu $87 duka cikin kwana 4, ka samu dala 87, almost getting to 50 something thousand a cikin kwana 4. So kaga wannan ba karamin abu bane, a cikin kwana 4 ka samu $87, wato kusan kimanin naira 50,000 da wani abu kenan. So kun ga wannan trade ne mai kyau sosai, wanda kuma zaka getin kuɗi sosai, kuma zaka ci gaba da trade ɗinka da ka cire in ka ga dama ka tara capital ɗinka sai ka cire ka bari baka ka ci gaba da yin trading ɗinka. So wannan kenan. So bayan nan wurin kuma, so yanzu ya zamu zo mu trade. Yanzu kai tsaye zamu fara trade domin ku ga yadda ake. Kawai nan kai tsaye da ka tashi zaka zo ka taba wannan wurin wato immediate competition for order. Kawai da ka taba shi kana zaka ga cewa ga yanan searching for higher price order. So yanzu zai je min searching na higher price, ina za a samu wanda ke da wanda zai sai dala da tsada, sai kawai in zo to shi zan sai da ma. Kun ga yanzu gashi na wurin kawai sai ka zo ka taba sell. In kuma baka so ka sai da ma wannan profit din ya ma kadan, kana aika danna cancel sai kuma ka nemo ni. So za ku ga cewa a nan wurin gashi market price 372 ake saidawa a kasuwa, transaction price 375.5. kun ga a nan wurin
a nan wurin ya kama 372, nan kuma ya kama 375.5. kun ga wajen nawa aka samu, an samu kusan riba a 3.5 kenan. So a 3.5 kawai sai ka danna sell. So da ka danna sell a nan wurin za ka ga cewa no profit ɗinka zai zo kuma da komai da komai. So an ce muku wannan is not a ce wai Ponzi scam platform ne, wannan legit platform ne wanda za ka yi business ɗinka ba tare da komai ba. So kun ga a nan wurin za ka ga cewa profit ɗina kenan zan samu $1.62 a cikin order ɗaya kaɗai ka samu $1.62 a wato a trade ɗaya kenan. Sai kuma kawai in danna confirm. So da nan confirm za ku ga cewa a nan wurin an cire $543 an sa shi in transaction. So wannan ba zai dawo mun ba sai ya ɗauki 2 hours sai ya dawo tare da profit ɗin da na samu tare da shi kuma. So kuma idan kuka lura za ku ga yana increasing, ɗazun da 18 ne yanzu kuma ya increasing. So kai tsaye kuma sai in ƙara dana wannan immediate competition for order. So shi ma wannan haka zan ta yi har sai duka abunan ɗina ya ƙare ya dawo below 5. Idan ya dawo below 5 shikenan za ka ga cewa to ba za ka iya wata order ba saboda a kuɗinka sun dawo below $5, sai kuma ka bari sai ya dawo transaction. So za ku ga cewa shi ma wannan again kuma za mu samu 1.94 a profit gashi nan wurin. So kai tsaye shi ma sai in danna confirm. So za ku ga cewa yanzu sauran nan 65 ya rage min, nan wurin kuma gashi nan 9940 something. So zan ƙara dannawa ne haka. So haka za ka yi ta dannawa har sai duka a wurin wallet balance ɗinka ya dawo below 5. kuma kuka lura za ku ga cewa country ne kala mutane ke siyan wannan dalan, ba wai kawai country ɗaya bane ko kuma kai ta ganin abu ɗaya a ce wai Facebook za ka yi ta gani ko da sauransu. So kun ga wannan su ne Ponzi scams. Wannan kuma real trading ne, wato arbitrage real trading ne amma a cikin sauki ba tare da wani abu ba. So due saboda kun ga kuɗi ya rage gashi ya koma 0.18 a abin da za a samu kawai shi ma in danna confirm. So za ku ga cewa yanzu gashi nan ya dawo $3.24. So yanzu ba zan yi trade ba, kawai in na taba nan za ku ga ce min balance is lower than 5. So yanzu shikenan kawai zan jira shi ne nan wurin kuma sai after 2 hours, yanzu muna karfe 10:04. So zan jira kun ga 11 sai 12 da kusan minti irin 20 ko da minti 10 saboda yana dan ɗaukar minti 10 after 2 hours. So duka zan da profit ina da komai zai dawo cikin a total balance ina, sannan kuma sai in sake kuma wata order din. So haka zaka rinka yi, wanda kuma wannan order din zaka yi ne kawai so 12 saboda yanayin time muna da 24 hours amma kuma zaka yi order 12 saboda duk bayan 2 hours kaga 22 minus 24 24 hours minus 12 kaga ya koma 12 hours kenan. So wannan kenan. So haka wannan yake, za ku ga cewa kuma nan duka orders din da kai ne cikin sauki, duka za ka fahimci wannan abu ba tare da wani wahala ba. So kai tsaye in ka danna wurin mine din nan za ka ga cewa gashi nan wurin kuma a yanzu za ka ga cewa duka balance ɗinka saura 3.24 saboda wancan yana cikin transaction. So wannan platform din haka yake. So idan kuma kana so kai withdrawal kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin ne withdraw. Kana taɓa withdraw nan wurin kawai zai baka dama, za ka ga cewa withdrawal duka za su cire abin za su cire withdrawal kawai za su cire 0.3%. sannan kuma withdrawal ba za ka iya withdrawal ba sai kuɗinka sun kai $6. daga $6 za ka iya withdrawal din komai da komai. So haka kenan nan wurin zaka sa available balance, nan kuma zaka sanya transaction password, nan kuma verification password ne wato zai shigo cikin line kada kai providing da komai da ka gama sai kawai nan wurin ka danna submit. Kana danna submit shi ma kuma kawai kai tsaye zai tafi, kuma ba zai wuce 5 minutes ba zai shiga cikin wallet ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah wannan trade din haka yake, wanda kuma yanzu na yi bayani complete akan yanda trade din yake da komai yana da kyau mutum ya tsaya ya ƙara kallo da kyau, wanda kuma wannan zaka samu profit da shi sosai ba tare da kuma kai losing komai ba. So insha Allah anan zamu tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.